Actual. Idan aka ce actual ana nufin kamar misali ainihin abu ko gaskiyar abu shine actual. Ga misali na, the actual cost of repair was much higher than the estimate. The actual cost of repair was much higher than the estimate. Ainihin kuɗin gyaran ko kuma gaskiyar kuɗin gyaran ya huce ko ya fi tunaninmu ko ya fi ƙiyasinmu. Maybe gyara ne za su kai da sauransu sai suka yi ƙiyasi wannan gyaran zai ci kaza. To shine sai kuma gyaran nan ya zo ya huce haka. To shine aka ce the actual cost of repair was much higher than the estimate. Ainihin kuɗin gyaran ko gaskiyar kuɗin gyaran ya fi ƙiyasinmu. Ga mutanen da suke so su koyi magana da turanci ko kuma suke so su iya karatu da rubutun turanci ko karatu da rubutun Hausa ko da baka taba zuwa makaranta ba, to muna da group da muke koyarwa a WhatsApp. So idan kana bukata ga number mu nan sai ka dauka sai kai mana magana ta WhatsApp.